idan zan faɗi annabi lafazin sai gwal nake ɗaukowa, na zinare nake ɗaukowa fi zikiru wasfihi idan zan siffanta annabi. In zan siffanta annabi gwal nake ɗaukowa, yake sai ka ji ina cewa Muhammadu mai fitahul futuhati sayyidi wa khatimu sulkin rusuli khataman muqaddama, haka nake cewa. sai in dinga cewa bihi nala kullul anbiya'i manalahum bihi zinatil hadaratu wa qir wa azima. to irin haka nake faɗa, in dinga cewa rasulun minal maula wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. har abada shehu yace Allah ya rubuta manzon Allah da'iman wa abadan abin girmamawa ne, da'iman wa abadan. ka dinga ganin sunayensa Allah yana sai kurin Allah ya rubuta sunansa dan ban girma, a jikin girgije sai a gani, a jikin bishiya sai a rubuta sunansa. to haka ne muna tafiya a jirgin sama a kwanan nan, ina kallon inda wata zazar wasu ciyayi a zahiri ga sunan sun rubuta Muhammadu da babban rubutu, in a ƙasa kake bayan da zaka gani. amma da muke muna sararin sama na yi ƙoƙarin ɗauko wayata ko za ta iya ɗaukan gurin, abin ya yi kiwa. duka ishara ce wannan, amma fa sai ranar da duk kowa aka makure shi aka cire rawukansa, Allah ya ce ku sake fitowa daga ƙasa, ku zo ku ga wanda zai hau kan al-maqamul mahmud. tunda ai na gaya muku tun a duniya ina cewa da shi a sa'an yab a saka rabbuka maqamin mahmuda, to ku zo ku ganshi ko hiwaye yau. anan wani in ya gunza ihu anan inda da mutuwa kuma mutuwa zai yi, ya san cewa to fa yau ya jawo kansa musibar da ba zai iya da ita ba. Allah ne ke gaya masa haka, tun da kaji ina cewa wala saufa yu'di ka rabbuka, ya ƙara haƙuri ya rasulallah, zan baka fa. to wai me za a bashi? kai ba ka ga abin da aka bashi a nan duniya ba? wa ka taba ganin an ba wannan?